Kai dan uwarka me kawo ka gurin nan? Gun me kawo ka wajen nan? Maman mu ne ta aiko ni. Maman ku ta aiko ka? Shine maka kana mana lawulbe a cikin katako? A Me ya hada aiken mamanka da katakon mu dan ubanka? wallahi Me kai guduma ma hannunka? a ai wannan dan an cabin gidan da kofar gidanmu ne. Wannan ka gane wannan ƙarya yake. Ƙarya Wannan yake ƙarya ma. yake. Allah Shi yasa na dauko guduman nan. Wai ina kake so ma gurin pintus din ko kan? Har da wannan aka gani annisu, har da wannan. Me ne da su? ai ba riga na wuce da shi ba. Ina ka fi so, ina ka fi so in buga maka. A ba ku ina. Ba ko ina? Yanzu kai baka so in hukunta ka? A ya hakuri. Ka san zargin da muke maka? A yanda ya dauka kawai. An dade ana mana sata a gurin nan. Kullum sai an dauke mana katakayya. Shine, Duk abin da muka aje. shine nan. Ranan nan kujera ma aka dauke mana Shine wallahi. nan. Kalle idan shi, kalli idan shi. Ai kana ganin shi kaga da wallahi wuce Kalidan shi. Allah wuce zai kuma riga na ne takalmi ya ne ya fada. ai guduma nan dole ta shiga jikin ka yau. Takalmi ya ne ya fada. Bashi ya gurin gama. na shiga na dauka. Bashi ya gama. Takalmi ya ne wallahi. Eh, Allah. sai aka ce ka lalube mana katakai. A wallahi wannan ma da ka gani a hannuna Guduma ya kamata ka